Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, haka shauran yan uwana yan Najeriya ina musu fatan alheri. Yau zan yi magana gaskiya ɗaya ce ta 197, wanda yake so ga tun daga ta ɗaya har zuwa ta 197 ɗin sai nemi Garba Abdulrola a TikTok ko a YouTube ko a Facebook. Yau zan yi magana ne akan abubuwa guda uku. Maganar mutane 300 da aka kashe a Bargu, Niger State, a Bargu Local Government. Magana ta biyu shine maganar da Tinubu ya yi a ranar bikin tuna girmama harshen Hausa. Magana ta uku kuma shine maganar kawo Amerikawa Bauchi. To, na farko dai wannan magana da aka yi ta kashe-kashe. Na farko zan fara magana ne da shi mai ba da shahara ta wajen harkar tsaro. Koyaushe kuna fitowa kuna cewa tsaro ya inganta a Najeriya. To mu mun kasa irin inganci. Juma'an nan da ta wuce ake magana cewa mutane sun gama sallar Juma'a, an je an far musu, an karkashe su. Aka zo aka yi magana, an je an buɗe wuta a Bargu a gidan wani mai gari. An kashe masaraucin garin, an kuma ɗebi mutane bayan mutum 300 da suka mutu a nan Bargu. To saboda Allah, kai minista mai ba da shawara Malam Ribado, ba ka jin kunya ka fito ka ce wa 'yan Najeriya wai ana samun ci gaba a wajen tsaro, ko dan ku ba ta shafe ku ba. To alal haƙiƙa jama'a, mu dai ba mu gani ba a ƙasa ba, an ce kare ana biki a gidansu. Kuma maganar gaskiya, tsaron nan mun fahimci rukon sakainan kashi ake masa, sai a yi a can sai a yi a can, kuma ba za ka ji an ɗauki wani mataki ba. Yanzu alal misali, ku dubi yaran nan da aka ɗauka a Borno, a Askira, yanzu kwanansu 100 da wani abu. Gwamnatin tarayya ba ta wani abu ba, saboda dalili shugaban ƙasa ba ɗan nan haka ba ne. Amma da aka ɗebi yara a Oyo, ku dubi inda aka yi, kan a ce kimta da bismillah, an ɗebi sojoji aka yi, sojoji 1000 aka kai da wasali, wanda bataliya guda kenan, suka je suka tace jejin suka tsefe shi, sai da aka samu yaran. To amma wannan an bari irin wannan kashe-kashe sannan a ce da zaman lafiya da tattalin arziki, to wannan ba gaskiya ba ne, kuma ba mu yadda ba. Sai magana ta biyu, mun ji Tinubu ya ce Hausawa suna ba da gudunmowa wajen ci gaban Najeriya. Ya sai faɗa, ai yanzu yana neman ƙuri'a Hausawa, amma lokacin da yi gwamna a Legas, ai mun ga abin da yi wa Hausawa, ya kamo Hausawa mu ya dawo da su. Can aka je aka samu Hausawanmu da suke zaune, wasu ma sun zauna a wajen, a nan aka haife su, sun ba girmi Tinubun, amma saboda Allah ya ba shi gwamna, ita gayyara sa aka rinka sassoki, aka rinka rushe musu wurare a Mile 12, a Alaba Rago. Haka Tinubun ne zai samu Hausawanmu ya wulakanta su sosai a Legas, amma wai ya fito yana cewa wai Hausawa manyan mutane ne, Hausa suna ba da gudunmawa wajen ci gaban. Da yake ya samu Hausawan marasa kishin Hausa ba, sun zo sun ɗaure maka gindi, ka zo ka zalunce mu, kuma sun dage wai su ne dan wani abin takaici, wai har shi Yari, wai Yari shine Abdulaziz Yari, wai shine wai shugaban zaɓe na Tinubu sake dawowa. Duk da irin wannan kisa da ake yi a Zamfara, kisan alatsi na uwar mai ƙarya, amma shi ba ruwansa, bai damu jama'arsa ba. To wannan ba magana ba ce. Mu ba mu yarda da ka zo ka wani ya ba Hausawa ba, cin hanci ne. Kana so Hausawa su sake zaɓen ka, to amma zai sake zaɓen ka, ai muna da waɗanda ba sa kishin kansa a Hausawa. Magana ta uku kuma shine cewa Tinubu ya kawo Amerikawa Bauchi domin su ba sojojinmu tsaro. To kwanaki ba ai sojojin na Amerika sun zo su koya sojojinmu yadda ake tuka jirgin sama mara mutum, wannan wane kai rabu da su, ƙarya ne. Ya kawo su ne su haɗa baki, su zo su hau sama su yi bincika, su ga duk ma'adanan da suke Bauchi su kwashe su yi gaba da shi. Amma ba wani koyawa sojojinmu da suka zo. Ba nan da aka zo aka yi wannan, aka karɓo yaran na Oyo, ai cewa aka yi ai wai sojojin America
suka ce su ne sojojin Najeriya, suka ce shi ne. To wannan menene ya kawo sojojin Amerika Bauchi domin su yi bincike, su sa injina masu ƙarfi su ga inda gwalagwale suke, kawai su ci gaba da ɗiba ma'adananmu da gwal da kome da yake Bauchi. Kuma babban sharrin Amerika duk inda suka je ba sa fita girma da arziki. Saboda haka wannan fito da sojin Amerika da kaga muna Allah wadai da su, kuma ba za mu goyi ba, kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ya haɗa su da bala'i kamar inda ya haɗa su lokacin da ka kai su Sokoto. Aka rinka musu addu'a, wani ƙwaro ba sa ganin sa ya rinka cizon su, jikinsu yana kumbura kamar an watsa musu ruwan ɗumin. Allah ka haɗa su da bala'i, Allah ka haɗa su da masifa, su ban mana Najeriya mu ba mu yarda da Amerika su zo ba. Jama'a a nan za mu tsaya, amma don Allah don annabi mu ci gaba da addu'a da alƙunutu. Suna ganin sun fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin su. Addu'a alƙunutu, Allah ya mana maganin Amerika nan da duk masu goyon bayan su. Kuma wannan cuta da ake mana, duk wanda yake da hannu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka shirye shi, ba mai shirya ne, idan ba mai shirya ba ne, Allah ka karya shi. Jama'a bisalam, ba mu fara don mu daina ba, bakin rai bakin fama. Bisalam, salama.